أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا إن شاء الله أيو أجد وأنا في بناء من البركة من أجمع كل فصل من فرجين تنع بنتي إن وأنا كرك من تاع من اللاج كل نام من سكراب سنقوم أو كشارن من وصام فانا سنقوم سام كل نام الأمر غرورا من موسى سامي مو سام بياني saboda haka malai ya ce mutum ne ya farki sai ga yana cin abinci har ya koshi sosai. Malai ya ce to wannan mai mafarki yana kwadayi akan yin dawainiya, sannan kuma wanda ya mafarki sai ga wani mutum yayi mai ta yin abinci, to wannan mafarki nasa yana nuni ne da sai wani tafiya mai tsawo. Idan kuma a tsakiyar rana ne sai ya bace yayi mafarkin a irin lokacin zawal, lokacin da rana ta yi zaune kenan sai ya ga ana yi masa ta yin abinci a mafarki, to haka yana nuni ne da zai huta daga wasu wahaloli na rayuwa. Idan kuma lokacin sanyi ne, to haka yana nuni ne da shi mai mafarkin zai yaudare wani mutum kafin shi a yaudare shi. Alhamdulillahi wallahu a'lamu, Allah shine mai sani da haka. Alhamdulillah ne muka hango karshen fasar mafarkin mu ne, sai muka dauko bidiyon mu na gaba. Alhamdulillah alhamdulillah masha Allah, sai wakar kuma ta kuma na like ku na mun subscribe sai mu ku share don mu wasa.